Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya kokin Hausa masoya kokin Hamisu Breka barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan shata mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan muna roƙon ku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan shata mai albarka zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa bayan haka kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koyaushe kuma a kowane lokaci fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breka yana yunkuri da kuma kokari don faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. A cikin wannan satin mawaki Hamisu Breka ya saki zafafan album wanda al'umma suke ta alfahari da su a halin yanzu. Na sanar cewa duk wanda yake bibiyar wannan mawaki ya san mawaki Hamisu Breka mawaki ne wanda al'umma suke so kuma suke kauna, haka zalika suke jin daɗin sauraron waƙoƙinsa a koda yaushe. A cikin wannan sati mawaki Hamisu Breka ya yi kokari kuma ya yi yunkuri ya saki waƙoƙi guda 8 wanda ake jin su har kawo yanzu a shafin YouTube. Zan so kuma na kwafin da ra'ayoyinku dangane da wayannan waƙoƙi da Hamisu Breka ya saki. A cikin wannan waƙoƙi wace waƙa ce tafi burge ku? Kada ku manta kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na share din wannan bidiyo izuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin Hamisu Breka. Muna matukar alfahari da ku a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin Hamisu Breka barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan shata mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan muna roƙon ku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan shata mai albarka zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa bayan haka kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koyaushe kuma a kowane lokaci fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breka yana yunkuri da kuma kokari don faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. A cikin wannan satin mawaki Hamisu Breka ya saki zafafan album wanda al'umma suke ta alfahari da su a halin yanzu. Na sanar cewa duk wanda yake bibiyar wannan mawaki ya san mawaki Hamisu Breka mawaki ne wanda al'umma suke so kuma suke kauna, haka zalika suke jin daɗin sauraron waƙoƙinsa a koda yaushe. A cikin wannan sati mawaki Hamisu Breka ya yi kokari kuma ya yi yunkuri ya saki waƙoƙi guda 8 wanda ake jin su har kawo yanzu a shafin YouTube. Zan so kuma na kwafin da ra'ayoyinku dangane da wayannan waƙoƙi da Hamisu Breka ya saki. A cikin wannan waƙoƙi wace waƙa ce tafi burge ku? Kada ku manta kuma na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara sannan kuma na share din wannan bidiyo izuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin Hamisu Breka. Muna matukar alfahari da ku a koda yaushe kuma a kowane lokaci.